Gani nan tare da Nastura Ashir Sharif daga gamayyar kungiyoyin arewacin Najeriya bayan sun kammala wani taro na musamman na niyyar yin wani gangami da ya shafi harkokin tsaro a arewa. Nastura me ke faruwa ne? To, kamar da muka yi bayani kwana uku da suka wuce cewar wannan masiba ta tashin hankali na kashe-kashen mutane da ake arewacin Najeriya ya kai intaha. Dole al'umma ta fito ta nuna bacin ranta ta sanar da gwamnati cewar an kai mutane bango. To don haka ne kungiyoyi da dama suka taru yau aka yi wannan taro a nan Abuja inda aka amince cewar za a fara gudanar da wannan zanga-zanga ranar 16 ga watan nan, wato ranar talata kenan a jihar Katsina. A nan za a kaddamar da wato rukuni na farko na ita wannan zanga-zanga. Sannan ranar Asabar 20 ga wata za a kaddamar da ita kuma a dukkan ragowar jihohin arewacin Najeriya. Za a haɗu za a yi wannan zanga-zanga don nuna wa gwamnati rashin jin daɗin mutan arewa bisa yadda aka bari ake kashe mutane, ake rusa dukiyoyinsu, ake ƙone ƙauyuka ba tare da samun wani dalilin da yasa abin yake faruwa jami'an tsaro suka kasa kawo ƙarshensa ba. Yau kusan shekara 11 kenan arewa tana cikin tashin hankali iri-iri daban-daban, to abin ya fi taɓarɓarewa a wannan lokacin. Don haka muka ga cewa ya zama wajibi a tada a yi gwamnati bayani da can mutane sun san haƙƙinsu, sun san ciwon kansu. Su kuma jama'a muna kira gare su, duk mutumin da zai fito wannan zanga-zanga da za a yi ya san cewar zanga-zangan mu ta lumana ce domin nuna fushinmu da yadda aka bari ake kashe mutane. Muna kira ga malaman addini, muna kira ga 'yan kasuwa, muna kira ga maza da mata, mutane su fito domin su nuna takaicinsu da ɓacin ransu ga yadda gwamnati ta kasa ba su wannan kariya. Nastura Ashir Sharif, in an duba shugaban kasa a jawabinsa na ranar demokuraɗiyya ya nuna takaici ga abubuwan da suka faru da kuma ba da umarni a damƙo waɗanda suke kashe mutane ba gaira ba. To ai wannan umarnin da wannan Allah wadan ya yi shi ya fi sau 100 daga hawansa zuwa yanzu. Wannan hanzarin ne ya ce sai an hore su ko Allah wadai da abin an yi shi ya fi sau 100. Mu so muke a daina zub da jinin mutane, a daina kashe mutane. Mu shine abin da ya dame mu, ba ya zo ya dinga bada wasu uzurrurruka wanda ba su da amfani, ba su da rana, ba su da amfani ba. Shine abin da muke faɗi. Nasura, kuma za a zarge ku fa da cewa maimakon ku yi tarurruka ku ja hankalin gwamnati da jami'an tsaro, kun bi hanyar zanga-zanga tamkar kuna son ingiza mutane ne su yi tarzoma. Ba maganar tarzoma a nan gurin. Taro nawa muka yi wanda muka rubuta makaloli daban-daban, ba wai a ƙungiyoyi irin namu ba, ƙungiyar dattijai, ƙungiyar ACF, ƙungiyar ba wata ƙungiya da sarakuna da gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni ba wanda bai rubuta takardu akan yadda za a kawo ƙarshen abin da an ba gwamnatin tarayya ba. Har majalisar ƙasa ta fito ta nemi shugaban ƙasa ya sauke shugabannin jami'an tsaron da na Najeriya, ya ce ba zai sauke su ba, shi da su yake so ya aiki. Kuma aikin nan da suke mutanen sun kasa kawo ƙarshen abin nan. Me dalilin da yasa shi ya makale ya ce siyasai sun yi wannan aikin kuma sun gaza yin aikin? Dan me yasa zai makale mutan ƙasa ga abin da suke so, ya nuna shi ra'ayinsa shi kadai ya fi na mutanen ƙasa? In haka ne, Nasura, me kuke so ku cimma a ƙarshe daga wannan gangami? So muke gwamnatin tarayya ta tashi tsaye ta kawo ƙarshen zub da jinin da ake arewacin Najeriya da kwace dukiyar mutane da satan mutane da ake arewacin Najeriya. Mu abin da ya dame mu kenan. Nastura Ashir Sharif, mun gode kwarai da gaske. To madalla.